kai ko da mun ka iske turawa ko rubutu ba su iya ba ɗan kasuwar bature in yayi cinikin naira 20,000 a kasuwa in zai baka rekod sai ya cika ma exercise book yana fulosin bai gama ba saboda ba su ko da 1 2 3 na lissafi daga baya suka saci 1 2 3 mu suka yi ai kun ga sun yi kama da na tura da namu daga baya suka sata akwai wani philosopher kuma scientist da ake kira Tommy Hibbs wanda ya bude baki yace sadda musulmi suka rungumi kimiyya suka faɗaɗar da kimiyya suka kambamar da kimiyya yace Europe na can cikin eclipse of knowledge suna can cikin jahiliya ba su san komai ba yanzu ga masu kyamara gabanmu suna ɗauka ko ga malam Nasiru yana ɗauka sannan ga mai kyamara ɗaya ne yana ɗauka shi ma namun da sunan shi Abdulaziz sannan ga wannan malam Muhammad Murtala Tufa shi ma gashi yana ɗauka ko kyamarar nan sai ka ce Yahuda suka yi ta wanda ya fara yin kyamara a duniya musulmi ne makarancin physics kuma injiniya na musulmi sama ga shekara 900 da suka wuce shi ya fara yin pinhole kyamara wannan mutumin ana kira ne Ibn al-Haytham shi ya fara yin pinhole camera ya yi amfani da ilimi na light ya gwaji light ga yadda take yi ta biyo nan ga yadda ake ɗan adam yana gani da light har ya gano yadda ake yana cikin garin Egypt ya zo sarki ya gayyace shi domin a gina wata gada ta hana ambaliyar ruwa ya zo aka kai shi gidan yari ana tsare da shi ta windo ya ga haske ya dan kullu ya shigo cikin ɗaki da wannan hasken ya tsaya ya calculation nan ya fara wannan kimiyyar ba a jima ba sai gashi ya fitar da pinhole camera wadda duk wani mai kyamara a duniya mai ɗaukar kyamara ko injiniyan kyamara iyalan Ibn al-Haytham musulmi ne don haka su sun kwasa sun ci gaba ne kurum jirgin sama da ke ɗaukar mutane wa ya fara tunanin jirgin sama kuma ya fara kira jirgin sama musulmi ne yau shekara 1150 da suka wuce lokacin Europe completely tana cikin complete eclipse of knowledge suna cikin jahilci suna cikin dark age ana cikin golden age of Islam aka samu astronomer and engineer wanda ake kira Abbas bin Firmus